jama'a mutanen da baka ran a wannan yakin zabe ban taba gani ba taro na gangami kamar da yau da kuka shirya anna da magaram domin na je tawa na je maradi taranku ya tsere ma ko ne taro jama'a bayan zabe jama'a kun sani tayya duk tana son madugun tayya to bayan zabe in sauran jihohi ba su yi hankali ba da magaram ita ce za ta zama madugun tayya jama'a mutanen da magaram koina mun kashe an kasa duka ra'ayinsu guda ne ra'ayi guda ne domin 21 abinda suke gai 21 ga wannan fata